A cikin wannan bidiyo insha Allah zan yi bayanin mafita ga masu matsalar tentative approval da kuma masu matsalar mismatch name. Zaka shi ma wannan bidiyo yana da matukar muhimmanci, duk wanda ya karo da shi ya tsaya ya kalla tun daga farko har ƙarshe, sannan a sharing ga yan uwa da sauran bayin Allah domin su ma su gani su amfana, saboda mutane da yawa suna da wannan matsala din kuma ba san yadda za su yi su fita daga ciki ba. Da haka wannan bidiyo din zai taimaka mutane da yawa a daure a sharing. Kai sai mu shiga bidiyo din gadan-gadan, amma kafin fara kamar kowane lokaci ina roƙon duk wanda bai subscribing ba da yi subscribing, sannan ai liking. Idan akwai tambaya ko sharhi za a iya yi a ƙasan comment section. Wannan shine kai tsaye mu shiga cikin bidiyo din gadan-gadan. Kamar yadda aka sani, kowace matsala da zamu yi magana akan ta mukan fara bayani akan mecece ita, sannan kafin mu yi bayanin hanyar da mutum zai bi warware matsalar da yake da ita akan abun, domin ko danya ne mutum ya dan samu ilimi akan abu. Da haka wannan shine a takaice, shi ma wannan zamu yi bayani a dan takaice menene ma ake nufi da tentative approval da kuma mismatch name. Idan aka ce tentative approval, abinda ake nufi shine KYC ɗinka an amince da shi amma ba cikakkiyar amincewa ba. Maybe a lokacin da kai submitting na KYC ɗinka ya kasance akwai abubuwan da kila ba su fito da kyau ba, ko kuma ba a gamsu da su ba, ko kuma sun samu amincewa daga gurin wasu validators ba su samu amincewa daga gurin wasu validators ba. Wannan zai iya jawowa account ɗinka ko KYC ɗinka ya zama tentative approval. Bari na yi ƙarin bayani domin a fahimci abin da kyau. Misali, yayin da kai submitting KYC application naka, sunanka da ke kan Fantok account ɗinka da na ID card ɗinka ya zama daidai, date of birth ɗinka ya zama daidai, kuma rubutun ya fito da kyau ta yadda za a iya gani. Amma maybe sai ya kasance hoton da ke kan ID card ɗinka da kuma hotonka da ka ɗauka live ka ɗora an samu saɓawa da ta zama saɓawa bayyananniya ta fuskarka. Wannan zai iya jawowa abin ka ya zama under tentative approval. Hakan kuma zai kasance ta dalilin cewa wasu validators ba su karbi wannan hoto din a matsayin wanda ya mashin ba. Maybe zaka isa musu su karba, wasu kuma su karba. Wannan dalilin zai isawa a bar account ɗinka under tentative approval. Ko kuma ba haka ba, misali a ce daga cikin sunanka da kai amfani da shi da ke kan Fantok account ɗinka da kuma na ID card ɗinka an dan samu wani sabawa na wani harafi ko dan yaya ne. Wannan ma zai iya jawowa idan validators da yawa suka amincewa da shi ya zama under tentative approval. Ko kuma idan aka ce rubutun da ke kan ID card ɗinka bai fito clearly yanda kowa zai iya gani ya gane ba. Maybe ID card ɗin ya daɗe ko ya koɗe or something like that. So idan ba a iya karanta abin da ke kan ID ɗin da kyau ba, maybe wasu validators za su yi amincewa da shi, wasu kuma su ki amincewa. Wannan ma zai isawa ya zama tentative approval. So da makamantansu, waɗannan dai su ne muhimmai. Da haka idan aka ce tentative approval, abin da ake nufi kenan, kuma matsayin KYC ɗinka kenan. Za mu yi bayanin mafita akan wannan zuwa gaba insha Allah. Sai kuma ga mutumin da yake da matsala ta mismatch name. Amma kafin nan za mu yi bayani akan menene mismatch name. Idan aka ce mismatch name, abin da ake nufi sabawar suna. Misali, sunan da ka buɗe Fantok account ɗinka da shi, wato ya kasance daban da sunan da ke kan ID card ɗinka, ko kuma farkon suna ko ƙarshen suna. Kamar a ce sunan da ke kan Fantok account ɗinka Aliyu Umar, sunan da ke kan ID card ɗinka Aliyu Ahmad. So kun ga an samu sabawa a nan gurin. So bayan da za a yi a karɓi KYC ɗinka akan wannan, saboda ya zama mismatch name. So da haka waɗannan su ne a takaice. Bana so bidiyon ya tsidewa, zan bar bayanin haka na san insha Allah mutane zan fahimta. Za mu shiga bayanin yadda mutum zai bi ya samu mafita akan ita wannan matsala din. Za mu fara da masu matsalar tentative approval. Abu na farko da mutum zai je shiga cikin Fantok application ɗinsa na mining. Bayan haka zai taɓa three line guda uku da ke sama, sannan mutum sai scrolling down ya zo ya taɓa gurin da aka sa sport portal. Bayan ka taɓa za ka yi scrolling down, sai ka zo gurin da aka saka need to raise a request, contact us, sai ka danna kansa. Bayan ka danna zai buɗo ma guri kamar haka, kai scrolling down. So duka zaka dan yi scrolling down ne, za ga yana amfani da hotuna ne, saboda ni ban da wannan matsala din, kuma a tare da ni yanzu haka babu wanda yake da wannan matsala din. Dan haka nake amfani da hotuna wajen nunawa, amma abun didde ne kuma kowa na san insha Allah zai gane. Sai mutum ya zo nan gurin ya taba inda aka sa verification of account. Bayan ka taba verification of account zai bude maka wannan fuska din. Abinda za ka yi daga nan sama za ka zo ka saka email ɗinka da kai verification na Fantok account ɗinka da shi. Ka tabbatar email ɗin da kai verification akan Fantok account ɗinka ne,
sai ka sa shi a nan gurin, sannan daga nan kuma sai ka sa username naka domin a tabbatar akan account ɗinka kake korafi. So bayan haka sai ka zo nan gurin inda aka saka phone model ɗin nan, sai ka saka model na wayarka, sannan sai ka taɓa wannan arrow ɗin ka zaɓi kalar wayar da kake amfani da ita, ma'ana Android ce ko iOS wato iPhone. Sannan sai ka zo ka saka specific version na wayarka, version 11 ne, version 12 ne, version 13 ne, 14 ne, 15 ne, kai ne dai ka san version ɗin wayarka ka saka a nan gurin. So bayan ka saka a nan gurin, wayannan ba ruwanka da su saboda wannan na masu matsalar rashin verification na phone number ne. So kashin da ba wannan ne matsalar ka ba, sai ka wuce wannan, sai ka zo nan ƙasa inda aka saka what your country are you assessing the app from, sai ka saka. Waɗannan abubuwan duka ana buƙatar ka sa su ne saboda a gane ko matsalar tana da alaƙa da wani abu naka, wayarka, version ɗin wayarka, kalarta, ko kuma inda kake, ma'ana ƙasar da kake. Shi yasa za a buƙaci ka saka wannan. So a nan gurin sai ka rubuta sunan ƙasar ka, in Najeriya ne ka sa Najeriya, in wata ƙasa ce daban sai ka saka. Sai kuma nan ƙasa wanda shine guri mai matuƙar muhimmanci, inda a nan ne za ka zo ka cike bayanan matsalarka. Misali mutumin da yake da matsalar tentative approval, wannan hanyar duk wata matsala da kake da ita ta shafi account ɗinka za ka iya zuwa ka gabatar da ita a nan, amma yanzu tunda muna magana akan masu matsalar tentative approval ne, to sai ka zo ka cike wannan matsala ɗin a nan gurin, ka rubuta abin da duk kake ganin shine jawo wannan matsala ɗin, kuma ka buƙaci taimako daga gurin file support. Insha Allah za ka samu mafita, amma kuma a sani dole sai ka yi amfani da harshen Turanci. In baka iya ba za ka isa mun wani ka masa bayani sai ya rubuta maka da Turanci. Bari dan ba da misali kamar wannan: I have completed my KYC process successfully, but my account is still in tentative approval status. It has been mentioned how long since submitted my KYC, but I have not received full approval yet. I need help please. I need help please. So wannan misali nake bayarwa idan kana so ka gabatar da kamar jawabi game da matsalar ka ta tentative approval. Ba lalle sai abin da na karanta ba, kai ka san asalin matsalar ka ta shafi hoto ne, ta shafi suna ne, ta shafi date of birth ne, kai ka san dai menene, ta shafi matsalar rashin fitowar rubutu clearly ne, kai ne ka san mecece matsalar. So sai ka cike ta a gurin. Sannan idan kana da wani screenshot ko kuma kana buƙatar ka ƙara da hoton ID card ɗinka domin ba da cikakkun bayanai, za ka zo ka nan ƙasa inda aka saka drag and drop files. So sai ka danna browse, kana dannawa zai buɗe, zai kai ka cikin file ɗin wayarka, sai ka ɗauko. In kana da wani screenshot da ya danganci matsalar da kake korafi a kai sai ka saka. Sannan za ka iya ƙarawa da ID card ɗinka domin ba da cikakkun bayanai. Bayan ka gama duka waɗannan cike-ciken, sai ka zo nan inda aka saka send ɗin nan, sai ka danna send ka tura musu. To insha Allahu idan kai wannan ka gama, idan Allah za su baka mafita da za ta warware ka wannan matsala ɗin ta tentative approval. Sannan kuma akwai wata mafita ma da na manta ban yi bayanin ta ba, wanda especially masu matsalar da ta shafi kamar fuska, akwai mafita da Fanitoc suke bayarwa kai tsaye, wanda ita ce liveness verification wanda ake yi. So sometime idan kana yawan shiga kana mining na Fi, za ka na ganin suna kawo maka wannan liveness verification din. So sai ka danna kansa kai liveness din. Abinda ake so ka samu guri mai kyau mai haske, sannan ya zama na wayar ka tana da kyamara mai kyau. Gaskiya an wayar ka bata da kyamara mai kyau ba lalle ba. So ya zama na kana dauka a duk lokacin da suka turo maka, ka sake daukar hoton fuskar ka na wannan live video din ka dauka. So wannan ma zai taimaka insha Allahu a cire ka under tentative approval din ka zama cikakke. So wannan shine a takaice hanyar da ake samun mafita game da masu matsalar tentative approval. So za mu je kai tsaye zuwa ga masu matsalar mismatch name. Ba na son bidiyo din yayi tsayi, yanzu ma ya dauko hanyar tsayi, da haka zan takaita wannan bayani game da masu matsalar mismatch name. So masu matsalar mismatch name abinda za su yi bayan mutum ya gama submitting na KYC application ɗinsa, idan har suna ba ɗaya bane dama kamar yadda na faɗa bayan da za a yi wuce. Daka idan ka shigo wajen da zaka duba result ɗinka, ma'ana wajen KYC application a cikin Fi browser,
so za a nuna maka cewar KYC ɗinka bai ba kuma ga dalilin da yasa. So da haka misali zaka iya ganin gurin da zaka yi appeal kamar dai wannan misali na wannan hoto din. So a nan gurin sai ka zaɓi zaɓi guda ɗaya cikin biyun nan. Wannan na saman misali in kana tunanin cewa bayananka daidai ne, kawai kila an samu wani kuskure ne ko na rashin fitowar abun clearly, so zaka iya ƙara cikewa, ko kuma kana da wani ID da zaka iya amfani da shi da ya dace da bayanan da ke kan account ɗinka na Pi Network, so zaka iya cikewa. Misali ka danna appeal for submission sai ka danna selection, amma mutum da muna magana akan canja suna ne, so wanda ya tabbatar da cewa sunansa ba daidai bane zai danna wannan gurin na ƙasa inda ka sa forfeit a portion of Pi to update Pi account name. So idan ka danna sai ka danna kan inda ka sa confirm selection. Abinda kawai zaka sani shine suna ɗaukan wani adadi daga cikin Pi Network ɗinka, amma za a gyara maka sunanka ko da ba daidai yake da na kan ID card ɗinka ba, za a dawo maka da shi daidai da na kan ID card ɗinka. Da kan ka danna kan confirm selection ɗin nan zai kai ka inda zaka je ka saka cikakken sunanka wanda yake kan ID card ɗinka, ka rubuta duk wani abu da suka bukata. So bayan nan kuma za su nuna maka wannan gurin wadda shine na ƙarshe, zaka ga an sa maka penalty for fee 20% of Pi. So zaka zo ka danna wannan na ƙarshe din, for fee 20% of Pi and continue. So za a gyara maka, amma idan akwai Pi misali kamar guda 100 account ɗinka za a ɗauki guda 20. Idan akwai Pi kamar guda 1000 account ɗinka za a ɗauki guda 200 domin a yi maka wannan gyara ɗin bisa ga amincewarka, kuma wannan shine maslaha a gare ka kai ma. So in ka danna insha Allah zai tafi, za a gyara maka, za ka ga KYC ɗinka ya yi approving sosai sifili, sannan za ka ga an ɗauki wannan kaso ɗin da aka ce za a ɗauka immediately. So wannan su ne dai mafita ɗin insha Allah, kuma na san wannan zai taimaka mutane. Ina ƙara da jaddada cewar a daure a sharing. So wannan shine ƙarshen bidiyo ɗin, kuma sai mun haɗa wani bidiyo na gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum.